ce wata tawaga ta je ta ga shugaban ƙasa kuma suna ta gaya wa mutane a yi haƙuri. Yanzu da Allah abinda kuka ɗauko kenan daga wajen shugaban ƙasa kawai a yi haƙuri. Kuma yanzu kawai shi kenan sai ku je wajen shugaban ƙasa kawai shi kenan ya ba ku tsare-tsarensa. Mu ne fa muke da kuka. Shugaban ƙasa ya kamata a gaya masa kawai cikin abubuwa guda 5 ya aiwatar. Ba wani bayani, kawai mun zo ne abubuwa guda 5 sun gallabi 'yan ƙasa ka yi, ba tsare-tsarenka muke nema ba. Ina ruwanmu da tsarinka? Tsarinka kan ai mun gani ya wahalar da mu. A tsarinka ya wahalar da mu. Don me za ka zo ka gaya mana tsarin shugaban ƙasa? Wani tsari zai gaya mana yanzu? Ba tsarin da za ka zo ka gaya mana. Talakawa suna wahala. Shugaban ƙasa ko ofis baka shiga ba, kace ka cire tallafi, ka dawo da shi. Ɗaya kenan da abin da za a gaya masa wallan. Ka cire tallafi ko ofis baka shiga ba, ba 'yan majalisan da suka baka baya, kai kadai kai wannan. Mun ganka. Ka ce subsidy has gone, kawai ka juya baya. Akai ba wani Allahu akbar. Ba Allahu akbar da za a gaya. Yawa. Wannan shi ya kawo mu, ka dawo da shi. Na biyu, ka dawo da tallafin wutar lantarki domin al'ummarka su samu sauki. Wannan shi ya kawo mu. Na uku, maganar dala, ku san yadda za ku mayar da naira ta zama tana da daraja don abin da za a sayo mana ya sauki. Tunda da dala ake sayan kayan waje ko? To a san yadda za a dawo da shi. Na uku kenan. Wannan shine sakon da muka zo da shi. Na hudu, insecurity, manoma sun kasa noma a wasu jihohi saboda babu security. Muna son a bar talakawa su yi noma. Wannan abu na hudu kenan. Na biyar, in kaga dama shine zamu baka zabi, amma waɗannan tilas ne. Tilas ka yi su. Saboda kana mulki dan ƴan ƙasa ne. Ba wai dan kanka ba. Shugaban ƙasa dan ƴan ƙasa kake mulki, ba wai dan kanka ba ne. Na biyar wanda in kaga dama ka yi shine a buɗe boda a shigo da abinci. In kuma ba za a yi ba, to a wadata manoma da taki kyauta a cikin ƙasar. Wannan ya kamata tawagar su je su faɗa. Wagana garin ba shi ba ne. To amma an zo ana cewa mutane wani abu daban. Shugaban ƙasa ya ba mu tsare-tsare, wani tsari, bayan tsarinsa yana gara mu. Tsarinka shugaban ƙasa yana gara mu. Ba ma buƙatar tsarinka, muna buƙatar ka kalli 'yan ƙasa ka cire waɗannan abubuwa. A dawo da su, shi ne al'umma za ta samu sauƙi. Kuma ba a son mu faɗa. Ina yi kusan mutuwa. Gara ma ku sani. Awa ne abu. Da gaske nake gaya maka. Ai ta wani magabaci ne. Yace tunda aka haife shi yake kyan kwankwasa kofar lahira. Yace ya san yanzu yayi kusan isa. Kuma an yi kusa a bude kofar. Zaka sake shekarun da kai a baya ne? Ba zai yi ba. Ba zai yi ba, kuma wallahi ma ya kamata ka nemi tsari. In dai zaka sake maimaita shekaru da nayi a baya zan sake maimaita su, ya kamata in nemi tsari a gurin Allah. Kar ya kai ni wannan lokacin. Me zaka dauka? Kai ne kake gudun shekaru, in zaka rage ka kara mu wallahi. Rage naka ka karo mu. Kuma su hana ka mutuwa in ka rage. Saboda haka ba ma son yaudara. A yi gaskiya kawai. A faɗa ta Sa'adu Zungur. Inda ka faɗi gaskiya, komai ta ja maka ta biya. Manzo Allah ya ce, wala anallahu sarik. Allah ya la'anci ɓarawo. Ɓarawo mai satar kayan mutane. Allah ya la'ance shi. Na 30, wala ana man sabba sahaba.
Allah ya tsine ma wanda zai zagi sahabbai kowaye ya zagi sahabin annabi, Allah ya tsine masa albarka. Ko da wasa ka kuskura ka buɗe baki ka la'anci wani, ka zagi wani sahabi, to Allah ya tsine ma albarka. Saboda sahabban manzo Allah zaban su Allah ya, annabi cewa inna Allah qad ikhtarani, Allah ya zabe ni, waqtara li as-sahaba, ya zaba mun sahabbai.